Barkanku da shigowa Ismail Madi TV, tashar al'umma, tashar shu'ara'ul Islam. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don ganin majalisan sha'irai iri-iri na gida da na waje. Kai tsaye majalisin yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da sabbin waƙoƙinsu da tsofaffi wanda suke saki. Kar ku bari a baku labari. Jikan ma'aiki hajjara biyu Usman baba ni kai na kama yalayen nan abun koya. Jikan ma'aiki hajjara biyu Usman baba ni kai na kama yalayen nan abun koya. Allah kwaye shi da kwaiwa baya gasa bai sama Allah don ko ina gashi tsoron shi muke ji gashi muna neman kusantar shi in ya so mu gani in bai zo ba ya bar mu da jayayya kai yo salati kun mai yin magana da dawar nan karshen nubuwa da risala daga shi bashi kenan an kulle kofa tabbas daga kuban gidan Usman da Ali da Abubakar kunnu na soyayya a cikin salata rabu ka sa auliya dukkansu kamar sharifu na sani shakatacce sirrinsu da barama shehu jiyani wanda duk ya ba hanyar su to ya rabauta ko da can ya tsinsu da siya shaƙi imamu masar sannu da baba sannu da hutawa baban su zara ne ta gama da Ahmad mai yarwa sakon da kuke ban kun sharifi shehu ina kaiwa su zan wa waka yau shi yasa na biyo ni ta zawiya tun da kun yi zini to Kano ba zan je in baje hajata a gidan sharifi babanka abu wanda bai keta kai da gare shi ka san gausi ya yi mai kyauta barhama shi wanda ya fi ku ba ya jin kunya shehi ba kamar ka cikin shawara wajen tama haka ne ko da fawaye domin kukun dauki dafa ne su daga ku ne ku daga gausin layin yasne barhama shi ba ne barhama shi duk mun sanama shugaban duniya jikan ma'aiki a jira biyu sufa manyan rijalai sun kwadayin samun mukamin shi manyan rijalai sun kwadayin samun ma'aiki a jira biyu sufa baba
masoyi wallahi tallahi mu mun shaida dan kwashe ya bayan waka gurinsa suke koya ga baban faira ya zo shi ma zai danawa zan baka kanana da ka zo ka yi tsayawa jikan ma'aiki Sama'ila ina gefe ya nuna ni dama da ya ɗauka ta kunce ya nemi umarni tunda kun mai uzini yanzu zai waƙar san ba rauni duk da shi ya rubuta gaban ku ba zai iya rera ba jikan ma'aikin Allah ita kura ta cika yin arwa in ka shiga daji ma'ana ta yi shirin kamawa za ta sa maka wani abu da za ka dinga rudewa zancen da nake yi kun gane shehi wai kowa haka wai jikan ma'aiki alhaji Usman baba Isma'il ya yi yabo a gaban sharif babba waye madi da za ka ce waye ba zai iya ba ima ya roƙi fagen yabo ba babba ne ba jikan ma'aiki Alhaji Rabi'u Usman baba Malam Hassan zo ka dana yabo shehida sharifara biyu dan usmanu yaba annabina kai fa halifa ne dukan mu yan uwa fa nuna a wajen waka kai ma ba abu wasa ne ba jikan ma'aiki alhaji usman baba ya shehi mai a wannan kai kadai na oga inda kana gudu da mu matara guda mace da riga fagen yaban manzan Allah umman ga kaza miyo yanga domin mun san ayabo ma jiki ba dan karami ne ba jikan ma'aiki alhaji Usman baba cire riga in ka cire riga daga jama'ar nan za su ruga dan Allah ka bar ta ni fa abin da nake yin hanga kai fa halifa ne ga sharifi dan Usman baba sai dai mai ra'ayin su san kwaya
sharifi na san tunan za ku sauke shi ko ma kwaye kurmus taro ya tashi tammat wancan maganar waka daga kan sharifi rabiu an gane ku amsa taro ya tashi baba amshi taro ya tashi baba amshi taro ya tashi Allah shi ne Allah da juyawan zamani wa da hula sharika lahu awwal ma lahu musani mazanin komai Allah shi ba a mansa makani karshen girma kenan a nan komai ya tashi kurungus taro ya tashi tammat karshen maganar waka daga kan sharifi rabiu baba amshi taro ya baba amshi taro ya tashi baba amshi taro ya tashi kira shi taro ya tashi taro ya tashi baba amshi taro ya tashi sunan shi taro ya tashi dan usmanu taro ya tashi dan usmanu taro ya tashi ban hasanu taro ya tashi sharifi taro ya tashi baya tsafi taro ya tashi baya canfi taro ya tashi ban asma'u taro ya tashi ban asma'u taro ya tashi baban zahra'u taro ya tashi shugaban shara'u taro ya tashi ulama'u taro ya tashi jallabi'u taro ya tashi ban su halifa taro ya tashi ban sa'ad taro ya tashi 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 maganar waka daga kai sharifi na baba amshi taro ya tashi